Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da zuwa taskar albarka. Da Allah da Annabi danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shirye da zarar mun dora. Mun gode. Jarumi Adamu Zango, fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood. Kun sani cewa a baya sun yi aure da wata wadda kowa ya santa, Maryam Yura. Daga baya kuma sai Allah ya suka rabu. To amma kuma labari ya sha bamban ta inda muke tunanin cewa ko kuma ungulu ta koma gidanta na tsamiya. Batun kuwa shine a jiya fitaccen jarumin wato ko Adamu Zango ya ɗora kafcecen hotonta wanda ya ɗauki hankalin mutane a shafukansa na Instagram, wanda kowa ya sani idan yana following ɗinsa. Ta inda kimanin awa 15 da ta wuce an samu mutane 14,000 da wani abu sun yi comment akai. Mu dama haka muke so, Allah ya saita al'amarinsa. Mun gode. Taskar mu TV, kada a manta a danna mana subscribe kamar da aka saba ko da yaushe.